Assalamu alaikum. Ɗan uwa, kafin mu fara wannan darasi, ina roƙonka da ka ɗan iyo ƙasa, ka danna wannan alama ta subscribe, sannan ka danna ƙararrawa ta yadda za ka na samun sababbin shirye-shiryenmu. Duka wannan ba zai ɗauke ka zuwa sakan 10 ba. Ka kammala? To na gode. Abu na farko da za ka yi shine ka shiga cikin Google Play Store, sai ka shiga cikin akwatin nema, ka searching ɗin wannan application gashi nan kamar haka, Phone X Launcher. Bayan ka kammala rubuta wannan a cikin akwatin nema, kawai sai ka danna search. Bayan ya search ka gan shi shine zaɓi na farko, kawai sai ka ƙara danna shi kanshi, sai ka jira shi ya kammala download nasa kenan. Gashi nan yanzu ya fara, sai ka jira shi kaɗan ya kammala. Yawwa bayan ya kammala, kawai sai ka zo gashi nan sai ka buɗe shi kamar haka. Ka gan shi nan, kawai sai ka enable now. Yan sai ka on ɗin wannan abu, kawai sai kai shi on. Bayan ka kai shi on, kawai sai ka dawo baya, sai ka ƙara OK enable, sai ka zaɓi yadda application ɗin kake so su jeru. Bayan ka zaɓa, kawai sai ka danna get started now. Yawwa, sai ka ɗan jira ta ɗan ƙara sa iPhone ɗin. Yawwa, sai ka sa pin naka. Bayan ka sa pin naka, sai ka ga ka kammala dukkan wani set. Yanzu tsarin application ɗin wayarka ya dawo irin na iPhone. Ga notification nan shi ma yadda yake bayyana. Wannan ko da iPhone ne, to haka asalin notification na iPhone yake. Yawwa, ka kammala duk wani seti.